Hukumar zaɓe a Najeriya ta zargi sojoji da wasu gungun 'yan ta'adda bisa laifin kawo hargitsi a jihar Rivers, lamarin da ya kai ga dakatar da zaɓe a jihar. Hukumar zaɓe ta ce sakamako na ƙananan hukumomi 17 ya shiga hannunta yayin da rikicin ya ɓarke. Don haka za ta shirya zaben cike gurbi da za ta haɗa sakamakonsa da wanda ya riga ya shiga hannu na ƙananan hukumomi 17. Hukumar zaɓe ta kuma bayyana kafa wani kwamiti da zai binciki rikice-rikicen da suka haddasa dakatar da zaben na jihar Rivers don samun cikakken rahoto kan lamarin da nufin ɗaukar matakan da suka dace. Hafsan sojojin saman Saudiya Air Vice Marshal Turki bin Bandar ya bayyana wa gidan talabijin na Al Jazeera cewa Saudiya za ta kafa wata cibiyar yakin sama ta sojoji wacce ta dace da zamani a gabashin kasar, kwatankwacin wacce kasar Amurka ke da shi a birnin Nevada. Wani ƙwararren mai fashin baki a harkar tsaro ya ce ƙasashe da suka samu ci gaba a ɓangaren tsaro na sama da ƙasa a duniya kaɗai ne ke iya samar da wannan cibiya da ƙasar Saudiya ke yunƙurin samarwa. Muradun tsaron ƙasa daga dukkan barazana ya sa dole ƙasar Saudiya ta shiga sawun ƙasashe masu cikakken tsarin tsaro na zamani. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin Burkina Faso da aikata laifukan yaƙi. Sojojin sun kai samame ne a yankin arewacin ƙasar inda suka hallaka mutane 146 da suka ce 'yan ƙungiyar mayaƙa masu biyayya ga Al-Qaida ne. Sai dai bincike ya nuna an kashe wasu mutane 60 da ba su da alaƙa da 'yan ta'addan da sojojin suka ce sun hallaka, kuma an yi wa mutanen kisan gilla ne a gaban iyalansu. Gwamnatin Burkina Faso ta sha alwashin gudanar da cikakken bincike kan wannan lamarin. Mataimakin shugaban kungiyar Ahlul Hadith a ƙasar Bangladesh, Dr. Abdullah Faruk, ya yi jinjina ga Sarki Salman na ƙasar Saudiya, yana mai bayyana shi da jagoran musulmin duniya gaba ɗaya saboda hidima da yake wa musulunci da musulmai a faɗin duniya. Mataimakin shugaban kungiyar ta Ahlul Hadith ya bayyana haka ne bayan kammala taron da kungiyar ta shirya na duniya wanda ya samu halarta sama da baki 40,000 da suka hada da shugabannin jami'o'i da cibiyoyin ilimin addinin musulunci da malamai masu kira zuwa ga addinin musulunci daga cikin kasar Bangladesh. Wannan gagarumin taro da ya gudana a birnin Dhaka na kasar Bangladesh ya gudana ne karkashin kulawar ma'aikatar addinin musulunci ta Saudiya, kuma ya samu halartar manyan jami'ai daga kasar ta Saudiya. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta sha alwashin zakulo waɗanda suka kitsa kai hari a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna, inda nan ne mahaifar zaɓaɓɓiyar mataimakiyar gwamnan Kaduna wato Hajiya Hadiza Balarabe. Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari a ƙauyen Nandu, inda suka hallaka mutane tare da raunata wasu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna wato ASP Yakubu Sabo ya buƙaci jama'a su zauna lafiya a yankin kuma kar su ɗauki doka a hannunsu domin hukuma za ta tabbatar da hukunta masu hannu cikin harin da aka kai. Ɗan ta'addan nan da ya kashe musulmi sama da 49 a masallatai guda biyu da ke birnin Christchurch na ƙasar New Zealand ya gurfana gaban kotu. A halin da ake ciki, kotu ta ba da umarnin ci gaba da tsare shi har zuwa ranar 5 ga watan Afrilu, ranar da zai sake bayyana a gabanta. Hukumomin ƙasar New Zealand sun bayyana cewa za su sake waiwayar dokar da ta ba da damar mallakar bindigogi a ƙasar sakamakon wannan ɗanyen aiki da ya ritsa da musulmi masallata.